Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. Sahabinmu na yau shine jagora na uku a yakin mota, wato Abdullahi ibn Rawaha, wanda ya kasance mutumin Ansar ne, wato mutumin Madina. Ya kasance mai waƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma jarumi. Abdullahi ibn Rawaha ya kasance daga Banu Harith daga Khazraj, yana daga cikin waɗanda suka fara karɓar addinin musulunci a Madina. Ya halarci kusan kowane yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Badr, Uhud, Ahzab, Khaibar da sauransu. Ya kasance masanin waƙe ne sosai, wanda ya rubuce-rubuce waɗanda suke ƙarfafa wa musulmai gwiwa a filin daga, kuma yana daga cikin waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rubutu. Abdullahi ibn Rawaha ya taka gagarumin rawa a shekara ta 8 bayan hijira, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi ya zama jagora na uku a yaƙin mota, daga Zaid sai Ja'far sai shi, wanda mun yi magana a kansu a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su Zaid ne shugaba, bayan shi sai Ja'far, bayan shi sai Abdullahi ibn Rawaha, bayan shi kuma to musulmai su zaɓi shugaba daga cikinsu. Yaƙin ya yi tsauri kwarai da gaske saboda yawan sojojin Roma wanda muka faɗa sun kai mutum 100,000 ko sama da haka. A yayin da Zaid ya shahada, Ja'far ma ya shahada, Abdullahi ibn Rawaha bai sa ya karaya ba, ya karɓi ragamar jagoranci, ya kutsa akan dokinsa. Ya haɗo kan rundunar musulmai suna yaƙi cikin jarumta, yana musu waƙe, yana ƙarfafa musu gwiwa, kuma yana kan gaba yana yaƙi. Yaƙi ya yi yaƙi har ya sauka a doki, ya ci gaba akan kafansa har Allah ya yi shi ma ya yi shahada. Ya kasance jagora na uku da ya shahada a yaƙin. Shugabanci irin ta Abdullahi ibn Rawaha yana nuna mana cikakken imani ga Allah da kuma sadaukarwa da komai domin addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, yake ba wa sahabbai labarin abin da ke faruwa tun ma kafin a zo a sanar da shi. Yana yaba wa dukkansu su uku akan jarumta da suke nunawa. A wannan wata na Ramadan, a yayin da muke azkar da addu'o'inmu, mutuna Abdullahi ibn Rawaha, jarumi da yake faɗa da takobi da kuma kalmominsa, yake jagoranci cikin jarumta, yana ƙarfafa wa musulmai gwiwa har zuwa numfashinsa na ƙarshe. Allah ya masa rahama, ya kuma ba mu fasahar zance da jarumta da sadaukarwa irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.